mun zama nan ba ta daya, me bidar waraka ka taho, yau Shifa'un Islamic Medicine mu ne na daya. Cibiyar ba da ingantattun magungunan gargajiya ta Shifa'u Islamic Medicine Center karkashin jagorancin Dr. Abdullahi Abubakar Abdullahi, al'umma da dama sun gwada sun ga ingancin maganin, hakan yasa al'umma da dama daga ko'ina daga ciki da wajen Najeriya ke mika lambobin yabo ga cibiyar Shifa'u Islamic Medicine Center. Musamman ma masu fama da matsalar cututtukan kansa, hawan jini, ciwon hanta, ciwon koda, istimna'i, ciwon olsa da masu fama da shafa aljanu. Dr. Abdullahi Abubakar Abdullahi na ganawa da marasa lafiya a koda yaushe ya saurari matsalolinsu ya ba su magungunan da za su yi amfani da su samu sauki da yarda Allah. Ta cibiyar Shifa'un Islamic Medicine a Medila sabuwar gandu kafin kwanar gidan kaji cikin Uwar Sora Plaza saman Bene shago mai lamba 6B. A ko'ina kuke za ku iya tuntuɓar Dr. Abdullahi Abubakar Abdullahi a lambar waya domin tattauna da shi kai tsaye ku faɗa masa matsalolinku da cututtukan da ke damunku. Ya turo muku da magungunan har inda kuke a 09077779947. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center na bada ingantattun magungunan Islamic a samu sauki da izinin Allah. Dan Shifa'un ta zama na garkuwa. Shifa'un Islamic waraka ce yau dai muka samuwa. Shifa'un Islamic matsalar mu ta kau nan ba mu da damuwa. Shifa'un Islamic abinda da shi ya hana mana karuwa. Shifa'un Islamic mun je Shifa'un mun samu gamsuwa. Shifa'un Islamic a rayuwar aure yau mun daɗa shakuwa. Shifa'un Islamic uwar gida na mige maraba uwar gida. Shifa'un Islamic da abokanai na su ma sun fita gargada. Shifa'un Islamic mun je Shifa'un mun kori gada-gada. Shifa'un Islamic mai hawan jini ya so ka farar ɗaya mun gani. Shifa'un Islamic ciwon siga ma an ɗaura shi a magani. Shifa'un Islamic